'Yan uwana 'yan Najeriya, yau muna murnar cikar ƙasarmu Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai. A wannan rana kuma a wannan lokaci mai albarka, muna tunawa da jarumtar shugabanninmu na farko da suka kafa wannan ginshiki na wannan ƙasa. A yau dole mu yaba da nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta samu cikin shekaru 2 masu albarka, inda ya share mana sama da dala biliyan 10 na bashi na ƙasashen waje, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa darajar naira da kuma haɓaka cibiyar kasuwanci a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Haka kuma ana gina sama da kilomita 2,700 na manyan tituna a wannan ƙasa da kuma ayyukan hanyoyi kusan guda 440 a faɗin wannan ƙasarmu Najeriya. Bugu da ƙari, sama da matasa 900 sun amfana da tallafi da kyaututtuka daga wannan gwamnati, yayin da ɗalibai 470 suka shiga shirin tallafi na ɗalibai na Nelfund. Waɗannan nasarori suna nuna hangen nesa da jajircewa na shugaban ƙasa cikin mawuyacin lokaci da kuma yadda duniya ta tsinci kanta a ciki, amma kuma muna sane da cewa mutanen Najeriya mutane ne masu ƙwazo, masu juriya ko masu kishin ƙasa. A wannan rana ina kira gare mu da mu jajirce, mu yi alkawarin zaman lafiya da haɗin kai tare da neman ci gaba, tare kuma za mu gina wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina yi muku fatan murnar cikar shekaru 65 na 'yancin kai. Allah ya albarkaci Najeriya. Sunana Honorable Nasiru Bala Aminu Ja'oji, babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman akan harkar 'yan ƙasa da shugabanci. Assalamu alaikum.